الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko abu sadikan komi Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka masallacin sabilul huda a nan unguwar gawan katare da magara idan ku manta ba yau muna biyal da watan ramadan biyal da watan ramadan shekara ta 1439 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya daidai da 20 da watan 5 shekara ta 2018 miladiya muna cikin wannan sura mai tarin albarka al-makkiyya wanda ake cewa suratul kahf a daren jiya mun tsaya a daidai kan aya ta 105 yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 106 muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi mai Allah ya ce dalika jazahum a'udhu billahi minash shaitanir rajim dalika jazahum jahannam bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa Allah subhanahu wa ta'ala bancin ya gaya mana ya ba mu labarin wadanda suke akhsarina a'mala wanda ayyukansu ya lalace dallasu ayyuhum fil hayatid dunya ayyukansu gaba daya ya lalace a cikin rayuwar duniya kuma wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a suna zaton suna abun kirki mun ji bayanin su jiya bangare guda biyu ko to sai Allah subhanahu wataala ya gaya mana yace wa'annan masu wannan sulhun guda biyu su ne wanda suka kafirce suka shiga wanda ayyukansu da suka lahani ba ce ba ko ta ko ma'auni ba a dora musu me yasa ba a dora musu ma'auni saboda kun san inda Allah subhanahu wataala yace wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mathura zamu gabato zuwa gurin aikin da suka aikata sai a duba aikin bai daidai ba da shurutu qabul a'malil insan sharuda wanda sai sun cika Allah yake karba aikin mutum sharuda nawa ne sharuda guda uku ne mun yi bayani sharuda guda uku ne wasu malamai sun ce sharuda biyu ne saboda daman magana ta musulmi ci in ka hudda al-islam musulunci sai ka ce to sharuda uku ne hadda al-islam sharadi na farko a gulguje shine al-islam musulunci Allah baya karba aikin kowa sai aikin musulmi saboda inna dina inda Allah al-islam addini a gurin Allah musulunci ne saboda kuma Allah ya ce ba mai yaftaki gairal islamu dina duk wanda ya dauki wani musulunci yace shine addinin shi sai Allah ya ce me balan yuqbala minhu ba karba mun shi wa huwa fil akhirati min al-khasirin kuma a lahira iya cikin tabakku kun ga babban sharadi duk abinda zakai in dai kai ba musulmi bane Allah ya ce bayya karba tab sharadi ne guda na farko na amsa aikin mutum sharadi na biyu sai kai aikin takarantarwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kul hadhihi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana min al-mushrikin duk aikin da zakai in dai ba annabi Muhammadu bai koya ma to aikin ban zaka shi Allah wai ya yanke mu muhamzari ya ba mu irin misalin ibadar da yake so a rubuce shine al-Qur'ani ya ba mu irin misalin ibadar da yake so a aikace shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam domin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko mu shine ya aikata mana al-Qur'ani ga misali a rubuce ga misali a aikace ba ka da hujja dan adam magana ta kare kenan duk aikin da zaka yi
ka tabbatar da haka annabi ya koya ganin damarka ganin ya kamata ganin ra'ayinka wanda naka ne kai a kwakwallo ka ta dan adam bai aiki a musulunci bai aiki mutuna an tsara mu ga yanda za ku kuma ga wanda zai koya muku yanda za a yi tunda an dora wanda zai koya kenan kai a ra'ayinka bai aiki a nan ku lura da kyau musulunci bi ake ba kagowa ba ake a gani na bai aiki a musulunci a'a sai a ganin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to shine mutaba'a shar'i na biyu sharadi na uku sai kai al-ikhlas sai kai aikin nan barabe dan Allah subhanahu wataala kai shi yau da zaka yi aiki ya kasance kai musulmi ne kuma kai aikin takarantarwa annabi Muhammad kuma amma sharadi na uku bai zo ba kai aikin dan riya kai aikin dan a gani kai aiki dan a yaba ma kai aikin kawai dan ka nuna kai ka iya to banza duka aikin ka ya lalace to shine ayat da Allah ya ce wa kadimna ila ma amilu min amali zamu gabato zuwa aikin da suka yi na daga ayyuka faja'alnahu haba'an manthura sai mu maida shi kura abin shekewa wai haba manthura inda aka ce ba kura ba ake nihi kwata-kwata kura ba yanzu misali in kari ya daki in ka hasko ko cocina ko daga taga hasken rana ya shigo shar daya in ka duba cikin hasken ranar ba za ka dinga ganin wasu buyayi ba wannan yayi nan wannan yayi nan ga sunan wata kura ce kuma wasu kanana kanana abu haka to haka aikin zai watsi to tunda aiki ya watsi sai Allah ya ce mine irin wannan mutanen wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna ko wazan suke liba a dora musu aikin sai ya baci ya lalace kawai huta nasa Allah salamu wal afiya kenan sharadin nan guda uku sune shurutu qabul a'malil insan sharada wanda sai sun cika Allah yake karba aikin mutum in har kai ka cika wannan sharadin to kai kai abin da zaka iya albaqiya lillahi azza wajal sauran da Allah ne daga nan sai Allah ya ce mi dalika jazaohum jahannam wannan masu wannan aikin wanda basu cika sharada na amsal aiki jazaohum jahannama sakewar su ita ce wutar jahannama bima kafaru da abin da suka kafirce wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa kaji wata sifar sahilau sun kama ayoyi na da ma'aikan da na aika musu huzwa izgili ana ce ma Allah ya ce annabi ya ce wannan sunna ne ta annabi Muhammad sai kai ta izgili kai ta ma abin izgili izgili ashe huta daga hanya ne idan har mutum zai ma sunna annabi izgili to huta daga hanya ne kafirci ne saboda annabin Allah ya ce shi zai koya muku musulunci misali dan kankanna idan mutum ya dora gemu saboda biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam in ka zo kake ma gemun nan nashi izgili to akan bi take akan bi take in gemun nashi kake ma izgili to kafirci ne saboda sun dauki ayoyi na huzuwa inji Allah ya ce shine muku musu jahannama amma kuma in shi mutumin shine bai sarce ba gemun shi bai daidaita shi ba ya bar shi da kwal ya bar shi dai abin dariya kamar yanda suke gani in shi mutumin ne kake ma izgili akan wannan to wannan zulubi ne kai ba kafirci bane sai ka gaya mai kace ya gyara ba haka ba ake ma musulmi izgili in kuma gemun dora gemun ne kake ma izgili to kafirci ne to ka gani abun yana da hadari babba idan mutum aka gani shi a cikin mugu abu nasiha ake mishi wa rusuli da annabawa na inji Allah duk annabin da aka aiko sai da aka mai izgili kaji annabi sallallahu alaihi wasallam yana hucewa a daga cewa lasta mursal kai ba ma aiki bane kiri lasta mursal rasulullahi da ya huta Taif ya ta kira su suka gama shi da wawaye da mahaukatan su da yara suna mai ihu suna ciwon shi da dutse ashe hanyar da'awa kai mai da'awa sai kai jimiri yanda ka gada daga gurin baban da'awa shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk in zaka fito ka ce Allah ya ci annabi ya ce to ka tabbata sai an tsangume ka sai an maka abinda ba shi bane sai zuciyarka ta kada
to wannan bala'in da kake ji kai kuma lada da daraja Allah yake ta zuba maka lada da daraja kuma kana daukaka darajarka na'am shine am hasibtu an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum sai aka ce mi masatuhumul ba'sa wad-dharra wazulzilu to irin wannan zilzal din ne kake samu kuna zatan za ku shiga aljanna galala cikin arha daga kun ce kun yi imani kun tsaya shikenan kawai kun aljanna ne Allah ya ce sai misalin irin wadanda suka wuce abin da ya shahe su ya shahe ku an gani kun yi hakuri ko ku bai ba menene misalin da ya shahe su Allah ya ce masatuhumul ba'sa wad-dharra da tsanani da cututtuka an dandana musu in ka dauko tarihin wannan za ka yi mamaki irin wahalar da suka sha in ka shiga wannan gonar ka dinga dauko abubuwan da aka ma mutanen da waɗanda suka rike la ilaha illallah wallahi zaka yi mamaki zaka zubta hawaye don tausaya musu kan wanda za a yanka kan wanda za a kashe kan wanda za a darmama mahaukatan raƙumma kafa ɗaya da tashi nan ɗaya na a wara su a buga su su yaga shi kamar tsohon tsumma kan wanda za a yanka a kashe uwan shi a gaban shi a kashe baban shi a gaban shi mu duka wannan abu bai zo mun ba kuma Allah kiyaye Allah ƙara mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu to kaga irin bala'in da suka shiga irin musibar da suka shiga amma suka rike la ilaha illallah muhammadur rasulullah har suka watsa mu ita a doron duniya har ya kai yanzu rubun sunna garwashin ma yayi sanyi kowa ma sunna yake kowa ma sunna yake bi mana eh mana wa zai ke ce a ce qala lahu qala rasul ya ce bebe kowa ma bi yake sai dai wasu masail kanana da ake rikici ko to Allah sa mu bi gaba daya sai Allah ya ce innal ladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula خالدين فيها لا يبغون عنها هولا الله سبحانه وتعالى yace innal ladina amanu wa amilu salihati kaga wadanda suka yi imani da shikashikan shi guda shida wa amilu suka yi aiki wani irin aiki salihati aiki managarci shine masu sharadan wannan guda uku da muka zana su irin wannan mutanen kanat lahum jannatul firdaus nuzula ai aljannal firdaus ita ce masabkin su aljannal firdaus din nan da kuke ji ita ce babban aljanna annabi yace in zaku roki Allah aljanna ku roke shi ya sa ku aljannal firdaus ita ce babban aljanna ita ce tsakar aljannu aljanna take ba aljannu ba aljanna miye jami'in aljanna da Hausa aljannoni a tsaka take kuma ka san rihin ta menene saqafuha arshur rahman rihin ta shine al arsh na ubangiji subhanahu wa ta'ala annabi yace in za ku tambaye Allah aljanna ku tambaye shi yasa ku aljannatul firdaus Allah sa mu cikin aljannatul firdaus wadanda suka yi imani suka yi aiki managarci aljannatul firdaus ita ce masabkin su wai za ku yi mamaki a cikin aljannan ma fa gaba da gaban ta ne wa eh mana ai ba zubi ɗaya bane ba a cikin aljannan ma wani yayi wani daraja wato suna nan wasu suna can wasu kuma shi ne muka yi bayanin ganin Allah eh lahumul husna wa ziyada ko wujuhun yawma idin nadra ila rabbiha nazira wasu huskoki Allah ya yarda aikin su suna kallon ubangijin su to ai zuwa kallon ubangiji saboda ganin Allah a cikin aljanna yayi aljanna dadi ba daidai bane bai wasu duk kullun sai Allah ba su da ba sun ganshi wasu kuma sati wasu kuma sai wata wasu kuma sai takadirin shekara su ganshi so guda in ma so nawa ne dai Allah saka aljanna ko ba haka bane Allah dai ya sa mu komai ya sa mu dinga kallon shi kullun to mu yi aiki managarci sai mu gaba خالدين فيها الله يتي سنا دوما اتكين ده هل ابدا ابدا لا يبغون عنها ولا باس نفن وني تشنجي اتاره ده ita canza musu wani guri aljannan nan ta isan musu wai wannan kalmar ta khalidin wa babu kalma mai dadi kamar ita fa in ka shiga aljannan ma akwai kalmar da za a ga maka ta khalidin ba kun ga hadisin ba da annabi yace
in aljanna sun shiga aljanna, yan wuta sun shiga wuta, an yi da komi sai a janyo mutuwa kamar rago, kowa ya santa. Ku duba wata hikima, mutuwa ba aiki ba ne, ai action ce. Mala'ikan zai zo ya kira ran da ran ta fito ta yi ga Allah. To kuma yau daga an kawo ta kuma kowa ya ganta, a nuna ma yan aljanna kun san wannan su ce mun santa mutuwa ce. A nuna ma yan mutuwa kun san wannan su ce mun santa mutuwa ce. Annabi ce sai a kama ta a yanka ta kamar rago. A duba a ce ma yan mutuwa khuludun bila maut, dawwama babu mutuwa. A ce ma yan aljanna khuludun bila maut, dawwama babu mutuwa. Kaga wannan kalmai gashi ka shiga cikin aljanna kana jin daɗi, kuma sai a ce ma dawwama babu mutuwa. Ya kaji wannan kalmai daɗi bisa daɗi, ka shiga kana jin daɗi. Farkon abinda za ka yi tunani kal abin wannan ya ƙare ba, ko ba haka ba ne? Duk daɗi in ka shiga sai ka daɗa tunani ƙarewa zai yi ba, kuma kaga sai wani ranka ya ɓaci. To shi in ka shiga ka fara jin daɗin sai a ce ma dawwama babu mutuwa, ka ji ƙarin daɗi kenan. Allah sa matukin aljanna. Sai yaya Allah mai yace قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الله سبحانه وتعالى يتوب سني su kalmomin Allah da ikon Allah da darajar Allah da duk wata kudurar shi, in kuna so in kun iya rubucewa gaba daya, Allah zai buga muku misali. Qul law kana al-bahru midadan, ka gaya musu lalle da dai tekun nan na duniya gaba daya su kasance taddawa. Menene taddawa? Abun rubutu kamar anka, abun rubutu, kowa ya gane ko? Midadan likalimati rabbi, dan a rubuta a kididdige kalmomin Ubangiji. Lanafidal baharu, aida kogin gaba ɗaya ya ƙare. Qabla an tanfada kalimatu rabbi, kamun kalmomin Ubangijin su ƙare. Ku duba ta daraja wannan, me ake ce mai cewa Ubangiji ya buwayi komi, ya yi ƙarfin komi, kalmomin shi da za a sa dukkan kogi na duniya su zama to taddawa, ana ɗaukowa ana rubutawa, to sai taddawar ta ƙare gaba ɗaya ba ida ba kalmomin Allah. Subhanahu wa ta'ala. Walau ji'ina bimithlihi madada, kuma da an ƙaro wani tekun hallo kwatankwacin shi, shi ma sai ya ƙare. Ga na yanzu ga wanda za a ƙaro. A wata aya kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, da a ce duk abin da yake bisa doron ƙasa na itace, gaba ɗaya itacen tun da Allah ya halicci duniya har yanzu har ƙarewata, dukkan itacen da ya fito a maida shi alƙalami. An gane ko? A maida shi alƙalami. Wal baharu yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur, to teku wannan a lullum kashi so bakwai, kuma ga itacen a ce kawai kalmomin Allah za a rubuta. Kun san wani abin? Duk tekun na duniya a lullum kashi so bakwai, kuma duk itacen da suka fito su ne alƙalamin. Sai Allah ya ce ma nafidat kalimatullah, ba su isa ba su rubuta kalmomin Allah. La ilaha illallah. Ai abin ba abin wasa ba ne. Kullu yawmin huwa fi sha'an, kowace rana yana cikin sha'anin shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Inna allaha azizun hakim, lalle Allah mabwayi ne mai hikima. Saboda haka wani abu in ka shiga cikin sha'anin Allah sai kwakwallo ka rikici, kullum ka dinga tunani kana karatu akan abin da Allah ya ce ka yi da abin da ya ce kada ka yi. Shaitan zai zo ma ɗayan ku in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mai wasi-wasi a cikin zuciya, har ya kai yana tambayar shi to shi Allah yaya yake, to shi ya yake. Sai ka ga kwakwallo ka ba ta iya ɗauka. Akwai abu da yawa wanda ban mu iya ɗauka ba, haka nan ne ba. Kwakwallo ka ba ta isa ba ta ɗauka a yanzu. To idan kai wannan ka kai wannan marhalai, ka ce a'udhu billahi minash shaitani rajim, zai sawwara maka abubuwa da yawa. Kaga ka shiga kanka ya shiga hayaniya, ka ce a'udhu billahi minash shaitani rajim, aikin shaitan ne. Dan zaka shiga wani irin yanayi, shi kanshi Ubangiji subhanahu wataala ai sai aljanna ake ganin shi ko a duniya? Kaga Allah
annabi kanshi sallallahu alaihi wasallam bai ga shi bai ga ba Allah lokacin da aka yi miraji da shi an tambaye shi ra'a rabbuka kaga ubangijinka annabi ta yi nurun annayura haske ne ya zanyin gashi ya za a gashi haske ne an gane da kyau ko annabi Musa da Allah ya mishi magana ai magana ce ji da ƙarshe me yace ta Allah ya bada ma Allah ta walakin unzur ila aljabali dubu wancan dutsen da kusa da kai fa inistaqara makana in har dutsen nan ya tsaya a gaba ka gani la'alla ka gani falamma tajalla rabbuhu liljabal sai Allah ya jefa hasken shi kadan zuwa ga dutsen annabi Musa kuma daga can ya kalli dutsen da dutsen da annabi Musa magana ta kare annabi Musa ya kwadi a some ya mutu dutsen ya watse kadan tajalla kadan aka watsa mai haske la ilaha illallah to ganin Allah lokacin da Allah zai ba mu kuwa a jikin mu mu ganshi jin dadin yafi aljanna dadi sai mi Allah ya ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا الله سبحانه وتعالى يقول يا موسى يا محمد innama ana basharun mithlukum ni dai mutun ne kwatan kwatun ku duba ayan nan da kyau aya ce ta qur'ani wanda ba ta daukan ma wani tawili innama ana basharun mithlukum lalle ni mutun ne kwatan kwatun ku gaya musu annabi mutun ne kwatan kwatun mu kwatan kwatun mu daga wace irin sifa kwatan kwatun mu na sifal halitta amma darajar shi ta kowa daraja kashi inda abin da mutane ba su gane ba dole ka ce annabi mutum ne ta sifal halitta amma yayi kowa daraja yaya to in baka sa shi ba cikin mutane cikin me kake so ka sa shi kowa abubuwan nan da ka gani makhlukat mutum suke ma hidima kama tun daga mala'ika mala'iku ne ke tare da kai yanzu suke tsare da kai idan ka kwanta misali kana barci ba bi bane sai yi bi sifa ce raqibun atibun wanda suke tare da kai kuma busu rabuwa da kai sifa ce ba sunan su bane ba diyawa ne wannan su zo wannan su musa wannan mala'iku Allah ya hore suna mun aiki diyawa akai daya in ka kwanta kana barci kai namiji kowa tara a jikinka a bude suke gaba daya wa yake tsare da su Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'iku suna tsare da su in mace ce kofa goma a jikinta wadda kowace kofa ta shiga cikin jikinta wa yake tsare da su Allah ya aiko mala'iku suna tsare da su ku duba gani fa abin yana da bada al'ajabi mutum zai kwanta a ƙasa yayi barci ya tashi awa daya ba abin da ya same shi amma idan mutum ya mutu minti 10 yana kwance a ƙasa mala'ikun busu nan sai kiyashi ya taso mai ko ba haka bane kiyashi zai taso mishi saboda babu tsaro yanzu shikenan ko ina mala'iku hidima suke ma dan adam to halittu na ubangiji wanda muke gani mala'iku ka tabbata annabi ba mala'ika bane saboda mala'iku su annabi suna mu hidima kuma babban su jibril iya kawo ma annabi wahayi haka ne ko sai dabbobi annabi kuma baka ce mai dabba a'a an kace ma annabi dabba sai mu ce kaka ko ko sai mi sai tsuntsaye baka sa shi ba cikin tsuntsaye sai abubuwa da bata shajara itace shi baka ce ba ice ne sai abubuwa sandaran ruhu sun su kamar kasa da dutse da sauransu wannan ma ba shi bane sai mi kuma sai ruwa kuma ba ruwa bane to cikin mi zaka sa shi cikin mi zaka sa shi mutum ne ta siffal halitta amma mutum kuma mai daraja shi kai shi mutum daraja gare wa laqad karramna bani adam Allah ya ce mun darajta dan adam daraja gare ka wanda take ita ce to akan wannan da Allah subhanahu wataala ya ce mutum ne mun san shi mun san gidansu mun san uwayen shi
mun san baban shi, mun san uwar shi, mun san ɗiyan shi. Yayi aure mun san matekun shi, ko ba haka bane? Sunan shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sunan baban shi Abdullahi, sunan uwar shi Aminatu. An aihe shi a Makka ya mutu a Madina, kabarin shi yana a Madina, ko ba haka nan bane? Ɗiyan shi bakwai, Abdullahi da Alƙasim da Ibrahim, mata hudu Fatimatu da Zainab da Ruqayyatu da Ummul Kulthum, duka ɗiyan shi ne wanda mun sani. Ga matekun shi da Fariya har Khadija, bayan ta mutu ya aru su Sauda da su Aisha, ga su nan matekun shi wanda ya aura, kowa ya sani. Kuma ga inda ya rayu, ga inda ya mutu, ga shekarun da ya yi a duniya, shekara 64. To me kake so ka sashi? Mutum ne mai daraja, Allah ya ɗaukaka shi ta siffal halitta. Annabi mutum ne, qul innama ana basharun mithlukum, gaya musu ni mutum ne kwatankwacin. Yuha ilayya, ana yi min wahayi, wahayi kan da ake mini. Annama ilahukum ilahun wahid, ku sani lalle abun bauta ku Allah, Allah shi ɗaya yake, babu macancancin a ma ibada da gaskiya sai shi. Babu wani wanda za a ma abin da ake ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ake ma Allah, in ka kuskura ka ma wani, to ka tabbata shi ne kake cewa ka yi shirka. Za ku ji da yawa ana cewa ku daina shirka, a kakka yi shirka. Wai shi menene shirkan nan? Shirka abin da ake nihi da ita, abin da sai Allah subhanahu wa ta'ala za'ama, sai ka zo ka ma wani abokinka na halitta, shi kenan ka zama mushriki. Dama dawa-dawa ne, daga mai halitta sai wanda aka halitta. Tun da ba kai bane mai halitta, kenan kai halitta ka kai. Ko ba haka bane? Ga wanda ya halitta, ga abin da aka halitta. Tun da ba kai ba kake halitta, to kai halitta ka kai. Ku dukanku abokai ne na halitta. Wane ne ya halicce mu? Allah subhanahu wa ta'ala. Da mutum, da aljani, da tsuntsu, da dabba, da ruwa, da ƙasa, da itace, da komi, mu duka halittu ne. Wanda ya halicce mu shine Allah. To abinda zamu ma Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wannan abokan namu na halitta ba su isa mu musu. In ku muka musu, to mun zama mushrikai. Kawai shine shirka, ka ɗauke ta ƙa'ida. Abinda shi ake ma subhanahu wa ta'ala, kakka ma abokinka na halitta. Kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu biyayya ga abin halitta a cikin saba ma mahalicci. Saboda da kai da shi duk gurin shi za ku koma. Ku duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umurni a buwaye, a musu biyayya, amma da aka zo haƙƙin shi, shi Allah sai ya ce kakka bi su. Allah ya ce abin shi bauta, abin shi a musu biyayya, amma ya ce wa in jahadaka ala an tushrik bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'hum. Idan suka yi jayayya da kai cewa sai ka yi shirka, sai ka yi tsahi, sai ka yi kaza, sai ka yi duk abin da Allah yake so, to wannan sun taka haƙƙi wanda ba nasu ba. Sai Allah ya ce ka shaidin ka kanka bi su, da kai da su duk guri na za ku dawo. To Allah baya so a mai shirka. Shirka ita ce kishiya, Allah baya so a mai kishiya. Innama ana basharun mithlukum, ni mutum ne kwatankwacinku. Yuha ilayya, ana min wahayi. Annama ilahukum ilahun wahid, lalle abun bauta ku shi ne abun bauta guda Allah. Fa man kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda yake kaunar gamuwa da ubangijin shi, salim alim ya gamu da Allah, Allah ya sanya shi aljanna, to ga sharadi. Fal ya'mal amalan saliha, yayi aiki managarci wanda ya cika sharadin nan guda uku da muka zana. Wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, ka shaidin shi kai ya gama shirka tare da ubangijin shi. Wannan sharadin guda biyu su ne in kana so ka gamu da Allah. Ka gani, kada ka kuskura ka yi shirka kuma ka yi aiki managarci. Aiki managarci ko sharadin shi guda uku, ya zamanto kai musulmi ne, ya zamanto kai dan Allah, ya zamanto kai ta koyarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne in ka yi su za ka gamu da Ubangiji, salim alim ya gafarta maka, ya kai ka cikin aljanna, shi Allah ya sa muna ciki. Wannan ita ce ƙarshen tafsiri na suratul Kahf.
abinda muka fadi daidai muna roƙon Allah ya bamu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya shahi shi daga zakatun mu kuma ya gwada mana kuskuren mu domin kan mu sake yi za mu ci gaba da sura ta gaba mi Allah ya ci bismillahirrahmanirrahim ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا Allah subhanahu wa ta'ala khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali ya'qub waj'alhu rabbi radiya Allah subhanahu wa ta'ala ya bude wannan sura wadda take da aya 199 a wata kiyasi a wani guri kuma lisahin 198 ya bude ta da wannan harfa na kaf ha ya ain sad wanda mun sha hudin bayanin fassara wannan harfa wanda hakikanin fassara su Allahu a'lam bi muradihi bihi Allah shi ya san me yake nihi da abubuwan nan da ya zana na harfa. Da yawa daga cikin surori suna farawa da irin harfa. Kamar su nun wal qalam, nun kawai aka sa. Kamar su yasin, kaga harafi ne. Kamar su taha, harafi ne. Kamar hamim, harafi ne da ha da mim. Kamar alif lam mim, kamar alif lam ra. To wannan Qur'ani ya zo da harshen Larabci. Malumai da yawa sun yi bayani cewa irin wannan harfa suna bayani ne kamar resume ne na abinda kulasa ce na abinda sura take karantaswa. Wasu kuma suka ce sunayen annabi ne, wasu suka ce sunayen Allah ne, wasu suka ce ga sunan maganganu da yawa hakikanin tarjuma su fassara su kawai sai Allah. Wasu suka ce a'a Allah yana nuna ma dan kalmomi ne wanda da Qur'ani ya zo da harshen Larabci da irin su ne ya gagari Larabawa kawo ayoyi ga harfan nan dan kusan harfan wannan da su ne aka yi Larabcin kuma abin da yake a su ne aka yi asabo Qur'ani kuma a ce ku kawo aya guda kuma ku kasa wannan sura kuma tana karantar da mu duk abubuwan da suke cewa Allah ɗaya ne da kamala ta Allah cikakka duk wata na ƙasa kuma ba ta Allah bace Allah Allahu kamil Allah cikakke ne daga kowane abu sifofin shi amma duk wani nukusan ragi nan da yake rade ba a jingina shi da subhanahu wataala da aka faɗi wannan harfa sai aka ce zikiru rahmatir rabbika abdahu zakariya za mu baka labarin rahmat da Allah ya ma bawan shi zakariya ko kuma ambatan rahmat ubangiji ta annabtaka je mu yi bayanin rahama ko akan annabci wanda ya ma bawan shi zakariya zakariya annabi ne daga cikin annabawa wanda Allah subhanahu wataala ya aiko sannan kuma kissar tashi ta zakariya anan akwai ta akwai sauranta a cikin suratul ali imran in ana tahiya ana gama ayoyin sai ga abun ka fahimci yanda ya kamata za mu baka labarin rahmatir rabbika rahma da Allah ya ma bawan shi ta annabtaka ga wane bawan shi zakariya sai Allah ya ce idnada rabbahu nida'an khafiya lokacin da ya kira ubangijin shi ya roki ubangijin shi kira wanda yake a koye addu'a wanda take a koye annabi zakariya lokacin da aka aihi maryam uwa annabi isa alaihi salam kowanne daga cikin malumai da sauransu a garin so suke a ba su renan wannan yarinya uwarta mutum ne kirki ce uwayenta mutanen kirki ne kuma ana ga abubuwa a tare da ita na harkul ada
Allah yake cewa ma kunta ladaihim ai baka kasance ba lokacin da suke buga alƙalmin su waze ba abba za a bashi raino har sai akai qur'a kowa shi za a bashi za a ba cikin littijawan gari har shi Zakariya ya samu a yi sunan shi ya huto malaman tafsiri suka ce sai ya mata daki a share guda can iya tattalinta ba abinda yake so ya taba yarinyar na alƙarama can a share guda shi kadai yake zuwa yana mata wasa da sauran su dai yana renanta to anan ne Zakariya ya ga wasu irin abubuwa tare da yarinyar alƙarama ana renanta ko da yaushe in yazo gurinta sai isko abinci kala-kala kala ya Maryamu anna laki hada sai ce Maryamu wa ka miki wannan shi kuma ya san ba shi bai kawo kuma ba mai zuwa gurin قالت هو من عند الله نعم اكبر sai tace wannan ai daga gurin Allah ne Allah yana abin da ya ga dama yanzu kuma ya shawo bigayar hisab yani ya alƙarama har jariri ana riya ya renanta ta gudu wannan magana to ashe sai ta ba Zakariya darasi shi kuma Zakariya a lokacin shekarar shi 120 matan shi shekarar ta 99 a wutar waya bai taba aihuwa ba tace wannan da gurin Allah ne Allah ya rizuku man ya sha ku gairi sab yana arzuta wanda ya ga dama ba tare da lisan komai sai Zakariya ya fara tunanin cewa kenan shi ma Allah sai arzuta shi dama ya sani annabin Allah ne amma darasi ne ta bashi to yanzu iya so ya roki ubangiji da kuma ku duba shekarun shi to hafiya kinnan malumai suka ce ai ya koye ne wai ya koye kal mutane su ganshi su mai dariya shine hafiya din saboda tsoho shekara 110 matan shi shekara 99 kuma akarce daman bakarara ce bata aihuwa aje na roƙon Allah ka bani da ka san sai wasu su ce toji kuma eh mana wasu malumai suka ce a'a hafiya din wannan boyewa ce yayi fasara ta biyu a'a ladabi ne na addu'a idan zaka yi addu'a ana so wanda kake kiran ba a nesa ba yake kalka oye ta kuma kalka koye wa yanda ba a ji ba bi kake faɗi kuma amman kanka dinga oge Allah ba ni kaza ba haka ba ke eh mana wannan abun sai a gurin Ka'aba zaka dinga jin shi lokacin da ake tawafi kaga mutane kansu ya hushe suna faɗi ana jin abin da suke faɗi kiri-kiri wani yana Allah ba kudin ba da zaka ba ni ka san halin mutanen Kano abubuwa zan ga mutum kanshi ya hushe jewa yana da wani wanda na Allah ka raba dana da wannan matar tashi bace ka ji ta sarfa abubuwa abu ne irin wannan abu mutanen kansu hushewa yake roƙo Allah so ake ayi shi da nutsuwa ya jama'a so ake ka nutsu ka daga hannuwanka ka dinga magana kamar da gumza wanda yake kusan ka bai san ma me kake wani amma yana jin ka kana kan wani gungune kuma ka kaskantar da kanka zuciyarka ta karaya kana gaya ma Allah kuma ka tabbata a cikin zuciyarka wannan abin da kake nema babu wanda zai baka shi sai Allah shi Allah haka yake so ka dinga mai adda kuma ka dinga naci ka dinga jirbini ka san yanda yaro yake jirbini haka Allah yake so mu dinga mishi naji a roƙon shi saboda mu bayin shi ne kaskantattu shine a'ala shine alkamil to wasu tafsir nabi suka ce a'a hafiya kin wannan ladabi ne na adda tafsiri da farko suka ce koyewa ce yego dan kan a ganshi a mai dariya nabi suka ce a'a koyewa ce ladabi ne na adda tafsiri wasu bangaren malumai na uku suka ce a'a adda Allah ya bani da ai abu ne na duniya shi kuma bai yi kamaci ba ga annabi ya nemi duniya kadai shi yasa sai ya koye yake yi a koye kan mutane su ji yana neman duniya malaman tafsiri suka so uku anan kowanne sun kawo irin bayanin su kuma ga irin hujjar su amma wanda yake rajihi magana wadda take ta yi kowace wallahu ta'ala alam shine ladabi ne na addu'a ladabi ne na addu'a in zaka yi addu'a zaka roki ubangiji ana so ka nutsu ka koma ga Allah ka zuciye ka ta karaya a lokacin da take addu'a ka tabbatar da babu wanda ya isa ma wannan abun sai shi subhanahu wa ta'ala to
labarin annabi zakariya idan da rabbai lokacin da yayi roki ubangijin shi ne da an hafiya kira a koye yace mi kala yace rabbi inni wa hanal azm minni kunga wani abu Allah ba ya san ba zakariya ya tsowa kuma amma yake fadi ma Allah shi Allah subhanahu wataala kamun ka bude baki ka fadi kana son kaza tuni ya san abin da kake ko ba haka bane amma wai tabbatar mulki shi ce sai ka fadi tabbatar mulki shi ce sai ka fadi yanzu kowannen mu azziyar mu Allah ya san kowa me yake so amma kuma tuni Allah ya san abin da yake cikin zuciyarka ya san abin da kake so tabbatar mulki shi ce subhanahu wataala qala rabbi inni wahana al'azm minni yace ya Allah ya ubangiji na kuma kalimatur rabb ana yawan ambatanta a gurin addu'a ita ma tana daga cikin ladabi na amsa addu'a da rabbi da allahumma allahumma kaza kaza allahumma kadin ga fadi ko kuma kace rabbi wannan kalmomin guda biyu suna daga cikin kalmomi na ladabi na amsa addu'a an tsamo su ne a cikin hadisin wancan wanda yake cin haramu yutilu safara ya tsawaita bulaguro ash'ata akbara ya burkita da kura saboda wahala ya muddu yadaihi ila sama ya daga hannuwan shi zuwa sama ya rabb ya rabb yana cewa ya rabb ya rabb ya ubangiji ya ubangiji ya sifofi da sifofi duka wanda ya cancanta a amsa mai addu'a shi amma da kashe sai annabi ya ce fa anna yustajabu me yasa ba amsa mai addu'a shi me yasa saboda abincin shi haram ne abun shan shi haram ne ya rayu a cikin haram duk wani ta haram ce kenan cin haram iya daga cikin abin da Allah bai karba da alka ka nisanci cin haram komun kankantarsa ka nisanci haram an gane da kyau ko inni wa hanal azmu minni lalle kashina yayi ramni ya nuna cewa ya tsufa shekara 120 washta'ala ra'su shayba kuma ga kaina ya burkita da horin gashi horin gashi shay hurhura kan shi ya burkita da horin gashi yayi hurhura a al'adance suwaye suke da hurhura ha latijawa tsahiku yaro karami sai mai ai bai da hurhura indai ba ta gado bace saboda akwai wasu malamai sun ce abuwa guda hudu suke sa hurhura in ka kanka da hurhura sai ka zabi waccan ce da farko in lokacin ta yayi latiju na biyu idan dan tsaki wanda ake cewa uwaye sai suka manyanta suka aihe shi shi ma a al'adance iya saukin hurhura na uku musiba da bala'i da tashi hankali zaga mutane sun yi hurhura lokacin bai yi ba kikikaka na rayuwar duniya kawai bala'in rayuwa da masiba da yaya zanyi tunani na masiba zaga mutane sun tashi da furfura ku duba kasashen nan inda ake yaki kullun karan bindiga kullun kuna tsoro bindiga ta zo ta kashe ku sai ga duk mutane sun yi furfura lokacin bai yi ba masiba kawai nasu Allah salamu wal afiya Allah kiyaye irin shi ne Allah ya ce mu yawmin yaj'al al wildana shiba kaji ranar kiyama ranar da yara za su tashi da kurkura saboda burkicin da ke cikinta to yara sun tashi da kurkura kai tsoho da aka binne ka da hurhura da mi zaka tashi da abduga ko da to kaga saboda burkici masiba kawai akwai maganganu na mutane da dama cewa masu shan icce da yawa suna hurhura akwai masu mi sa turare a cikin gasa duka wannan zantattuka ne dai babu aya babu hadisi an fahimta da kyau ko to wannan shine washta ala ra'su shayba kaina ya burkita da farin gashi walan akun bi du'aika rabbi shaqiya ban zaman to ba ina gudun addu'arka addu'a zuwa gare ka ya rabbi duk abin da ya taso ba shaqi bane ni a roƙonka anan gurin Aisha take ce mana sallallahu shis'inna na'am ku tambayi Allah katanar takalmu iyaka ta komawa ka ga Allah ko ka tanatta kalmunka ka dambai Allah kai raba ka da ita ka gane magana abin da ake ni ko munka ka dinga tambaya Allah ko da ka tanatta kalmini ai musiba ce kana ta iya takalmunka ya cire baka zaka kana kawai dango kuma annabi ya hana ta yi kawai din takalmi dai ba takalmi sai dai ka hudda duka ka rike ko ka tanatta kalmi ko gishirin miya yanzu akwai wanda malati ya same su ba su iya shan gishiri
ko gishiri ka tambayi Allah ta yar maka da gishiri ko ba haka bane miya ta yi zaki ko komun ka wannan maganganun da aka wani kanana abu ana nihin wai komun ka ka maida ma Allah shiriya ka roke shi kullun ya shirye da kai bisa hanyar da yake so abubuwa da yawa za su zo maka ka rikice kaga ana balo da kai wannan malami ya ce ma kaza wannan malami ya ce ma kaza ita roƙon Allah ya dora ka bisa hanyar da shi yake so shi Allah in kana roƙon shi zai dora ka hanyar da shi yake so ko menene ka roki Allah subhanahu wataala an gane ko sai ya ce wa inni khiftul mawali min wara'i kuma ni akan wannan addu'a da nake ya Allah roƙon nan naka da nake naji tsoron mawali dangina suwa ne ne mawali kamar wani uban uba da ɗiyansu kanan uba da ɗiyansu su ne dangi a shara to annabi zakariya ya ce naji tsoronsu ba za su iya riƙe wannan addinin ba bayana wa inni khiftul mawali mawaliya min wara'i ba za su riƙe addini ba ina tsoronsu ba za su ci gaba da wannan da'awa wa kanat imra'ati aqan kuma ga matata ba karara ce ba ta taba aihuwa ba akira ce yace ya Allah fa habli ka bani kyauta hab kyauta ya habli man ya sha'u inata wa ya habli man ya sha'u su iya kyauta ce daga Allah yace fa habli min ladunka waliya ya Allah ka bani da min ladunka daga gurinka majibincin al'amari kun shi addu'a da annabi zakariya yayi alwali anan da ake nihi gabani da shine wali ke shine majibincin al'amari rabb habli min ladunka zuriyatan tayyiba ayati aw nuri ko innaka sami'ud du'a ay Allah ka bani zuriya tayyiba tsarkakakka saboda kai sami'ud du'a ne mai jin addu'a ce mai in kana sami'ud du'a mai jin addu'a muce a cikin suratul ali imran kaga tare suke tayya sai ka gano can cikin suratul ali imran mai aka ce nan mai aka ce Annabi Zakariya ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi da a wani lokaci ne muka ce kullama da hala alaiha zakariya mihraba waje da inda harizka ita maryam ko da yaushe in ya shiga sai iske tare da wani abinci kala ya maryam anna laki hada ya tambaye ta yake maryam ina kika samu wannan kala ta huwa min indillah tace wannan daga gurin Allah ne inna allah yarzuqu man yasha bighayri hisab ai ubangiji Allah yana arzuta wanda ya ga dama ba tare da lissahi ba to kaga anan sai Allah ya ce hunalika da azakariya rabba hunalika din a wancan aye a ina ne to zakariya da ma maryam ta ga mai haka sai shi ma ya roki ubangijin shi ko kuma a ina ne wasu malamai suka ce a sai da ya huto daga gurin ta tukwana ya je ya roki ubangijin shi ya boye ya roki ubangiji shi ma Allah ya bashi da yarithuni wa yarithu min ali yaqub wanda zai gaje ni ya gaje ali yaqub dangi na ali annabi yaqub waje alhu rabbi radiya ya Allah ka sanya shi ya tadde ni anan yarithuni kin wannan ya gaje ni mi zai gada daga gurin annabi zakariya ya gaje dukiyar shi ko ko ya gaje mi dan gidan mu kai ya watsi a ya gaje ashe ilimin nan da annabtaka saboda al-anbiya su annabawa ba a gadan su na dukiya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma'asharal anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa mutaran annabawa ba a gadan duk abinda muka bari saraka ne yana daga cikin wannan hadisin abinda ya gama Aisha radiyallahu anha da ita da Abubakar ba Aisha ba Fatima ya Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita da Abubakar ya gama su wani su'ul faham muguwar fahimta tsakanin su kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu duk abinda ya faɗi abinda ya bari gado ne ba gado bane ma taraknahu sadaka wannan hadisi sai Fatima ta aika gurin Abubakar a bata gadon babanta kuma ai a haka a shari'a sai ga ai haka dai ko a bata gadon babanta Annabi ya rasu abinda ya bari a bata gadon an dora Abubakar halifa Abubakar bai bata ba komi akan abinda Annabi ya bari to har aka samu wani dan lokaci kadan musu zo su kai mubaya'a har da Ali mijinta har sai da aka kawo hadisi wannan aka ga musu Annabi ya ce
mutaran annabawa ba a gadan mu duk abin da muka bari sadaka ne na baitul mal ne to kwana da kaugawa Ali suka musu kai mu bai'a da Abubakar to kaga wannan abun jewa yana nan daga cikin wasu wanda suke ganin cewa wai nusratu ahlul bait wai a taimaka ma Ali da sauransu wanda suke zagin Abubakar suke zagin kuma suke zagin Ali eh ko kuma yana daga cikin aqidar shubha da suke sama mutane ƴan Shi'a sai suka dauka cewa Abubakar ya cinye gadan Fatima kuma ka karanta cikin littafai zaka ga bai bata ba gadan kai kuma ba karamin sani baka karanci ba hadisin wannan sai ka dauka haka dai ya zalunce ta ita kuma annabi ya ce ma taraknahu sadaka duk abin da muka bari sadaka ne ba a gadan mu har mashar anbiya la nurat kenan shubha mugu abu ce sai an nisance ta to haka ne ma taraknahu sadaka sai mu yace kadalika na an zo kan karatu kuma na يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا يا زكريا bayan annabi zakariya ya ga ma Allah subhanahu wataala dukkan wannan bayani da dukkan abin da yake so a bashi da wanda zai gaji wannan ta yadda addini a hannun Allah yake buku ji ba da suka ce ma annabi aftar ne ai wani kahuri kasurgumin kahuri a zamanin annabi sai yace ai biyan annabi gaba ɗaya sun mutu in ya mutu shikenan ai babu mai ci gaba da musulunci saboda aftar ne maki ne sai Allah ya sabko mai aya yace inna shani aka huwal abtar wannan da yake gani shi iya da diya makinan naka ai shine abtar shine bayan shi babu kowa ba a ƙara ci gaba da abin da ya bari amma kai wannan addini inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun mu muka sabko shi mu za mu kiyaye shi ko da annabi diyan shi ba su tsaya ba suka dau khalifanci da sauransu kuma asalin ba sun rasu tun suna yara to Allah ya sabko addini Allah yake tsare da shi saboda haka duk kaga mutum yana faɗa da addini samai ido kai ba kai ba zaka tsare addini ko ba a ce baka tsare addini kai ne ina kaga tai mai addini yana tsare abin shi aya ce tantagariya mu muka sabko zikir addinin wannan na Qur'an da sauransu wa inna lahu lahafizun kuma mu za mu tsare shi ba ya faɗa da addini wa kaga ya faɗa da addini ya sha ya isa ba babu shi in kaga mutum yana yi samun ido samun dan kwanuka eh Allah ya ce zai tsare abin shi shi bai saba kuma ya faɗa da addini mai faɗa da addini da Allah ne yake faɗa an gane ko ya zakariya ya kai zakariya lokacin da aka yi kiran shi aka ce mai ya zakariya inna nubashiruka bi gulamin ismuhu yahya mumna baka albashir da samun da dan da zaka samu Allah tuni ya dasa mai sunan shi Yahya kamun ayi cikin kamun ma ta tashi tayi cikin hatta ayu hal ayu wadan ayi suna tuni an sa mai suna Allah ya ce sunan shi Yahya la ilaha illallah lam naj'al lahu min qablu samiya a tunda kamun shi bamu taba sa wani suna ba wanda yake Yahya shine hurkon Yahya samiya malmai suka ce a'a ana nihin daraja daidai da daraja da daraja min qablu samiya daraja shi babu kenan wanda ya yi shi daraja tunda wasu malmai suka ce a'a wannan fasara ba ita bace samiya takwara ake ne bamu taba sa mai wani takwara ba a can da bayyana takwara saboda idan ka duba wannan fasara ta farko wanda suka ce ai akwai daraja ce ake nihi ai annabawa da dama wanda mun tabbata sun yi daraja sun yi Yahya daraja sun huce akwai annabi Ibrahim wanda ake ce mishi abul anbiya baban annabawa ma gaba daya kowa ya san annabi Ibrahim ya yi annabi Yahya fadal kuma akwai Nuhu tun gabanin shi ne duka annabawa ma Allah ya ce ai tilkar rusulu faddalna ba'dahu ala ba'd wannan annabawa mun bibita wasu akan wasu shi yasa wannan fasara fatta shiga cewa daraja ake ni a'a samiya takwara ake ni tun can da bamu sanya ba wani mai sunan Yahya to yaushe ne aka gaya mai wannan shi Zakariya
lokacin da ya kira ya a ina da a gida ne aka yi kiran shi aka gaya mai koko Allah ya gaya mai direct ashe mala'ika aka turo aka gaya mishi kuma yaushe sai Allah ya gaya mu a cikin waccan surai inda Allah ya ce mi fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab sai mala'ika suka yi kiran shi in an ce mala'ikatu sunan jibril ake ne jibril ya kiran shi wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab iya sallah a cikin masallaci yace inna allaha yubashshiruka bi yahya Allah yana baka albashir zaka samu da sunan shi yahya musaddiq bi kalimatin min allah wa sayyidan wa asuran wa nabiyyan min as-salihin mai gaskata kalmomin ubangiji ne shugaba ne aka bashi tarihin shi mai kyau wadanda a lokacin ne ya san lalle lalle ya samu da kuma duk abin da yake gudu aka gaya mai shi mutumin na kirki ne kuma mai gaskata kalmomin ubangiji ne kuma zai tafi da addini duk abin da yake so an bashi labari kamun dan makamun ayi cikin haba ai zakariya sai jin dadi magana Allah ce magana ta kare inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu yahya lam naj'al lahu min qabl samia qala rabbi anna yakunu li gulam annakin wannan ba yana muso bane ba akan yaya zata yi ta yi ciki saboda ita bakarara ce a iyani yaushe ne yaya ne yaro yace rabbi ya ubangiji yaya yaushe ne zan samu da wakana timra ce atira ga mata ta bakarara ce wa qad balagtu min al-kibari itiya ni kuma na kai matakal girma na in an ce itiya matakal girma ne ya rubge ajuz shine tsoho wanda ana shiga ko ina da shi ana aikata da dan kwarin shi amma an ce itiya in tsohon jahili ne irin shine zai hutsari ya ce maciji ya shigo mai itiya ya rubge in tsohon jahili ne wanda bai san ba abubuwa da yawa ya rufe gaba da ya kai tsawon girman shi shekara 120 mata shigo 199 yace ya za'a ya yaushe ne zan samu da sai Allah ya ce ni na qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a qala rabbi ij'al li aya قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة ليال سويا قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة ليال سويا تأكي هكا قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرة وقد بلغت من الكبر عتيا نني muke ko قال كذلك yace eh al'amarin haka ne na ubangiji dan ya baka da akan kana da shekara kaza ko kuma matarka kaza kai da wannan ba komai bane قال ربك هو علي هين ubanginka yace wannan a gare ni ba komai bane kaji fasari da take ko قال كذلك yace eh haka nan ne babu wani abu a cikin al'amarin ubangiji kuma sai ka ce qala rabbuka huwa alayya hayyin ubangijinka yace wannan abun ba komai bane a gare shi wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a kai ma da an halice ka ai baka zamanto komai ba to shikenan yanzu ya tabbata aihuwa mata shi za ta yi kuma ciki za ta yi ta aihu da shekara 99 shi kuma tsoho da shekara 120 Allah me yanda ya ga dama ne sai zakariya ce qala rabbi ij'al li aya to Allah samu ni alama daga ta dau ciki in gano na'am ana za mu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu lada gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana sai gobe a dasa insha Allah ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana uwayenmu Allah ka gafarta mana uwayenmu jama'a da suka turo suna bar addu'a ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka ka biya bukatunsu da bukatunmu ya Allah ka sanya mu daga cikin ƴantattu daga shiga wuta a wannan dare ya rabbal alamin Allah ka shiga uwayenmu bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa
قبلنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.